Barka da zuwa tagwayen tashoshinmu masu albarka, Baranda One TV da Baranda Top TV. Ku yi subscribe, share, like domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Illar rashin yi wa iyaye biyayya. A wani ƙauye mai suna Tafkin Duhu, akwai wani saurayi mai suna Salihu, shine ɗan fari a gidan mahaifinsa Malam Musa, wanda yake sananne da ilimi da gaskiya. Malam Musa mutum ne mai tausayi da son ganin 'ya'yansa sun zama nagari. Amma Salihu ya taso da zuciyar girman kai da rashin sauraro. Tun yana ƙarami, Malam Musa yakan giya masa, "Dana, biyayya ga iyaye ita ce ginshikin albarka a rayuwa. Duk wanda ya bijirewa iyayensa, rayuwarsa za ta rasa haske." Amma Salihu baya ji. Duk lokacin da mahaifinsa ya bashi shawara, sai ya ɗaga kai yayin murmushi mai raini yana cewa, "Baba, wannan zamani ya wuce, ni zan yi rayuwata ta kaina." Lokaci ya ja, Salihu ya bar gida ba tare da neman albarkar iyayensa ba. Ya tafi birni domin neman arziki. A can, farkon lokaci ya samu aiki, ya fara yin rayuwa mai daɗi. Sai ya manta da mahaifinsa, bai kira, bai turo sakon gaisuwa ba. Mahaifinsa kuma kullum yana addu'a, "Ya Allah, ka shirya dana, kada ya bata." Shekaru 2 suka wuce. Wata rana Salihu ya gamu da wata babbar fitina. Abokin aikinsa ya zulunce shi, ya dauki duk kudansa sannan aka kore shi daga aiki. Bai da inda zai je, bai da kowa. Cikin damuwa sai ya tuna da mahaifinsa da kalamansa na farko. Ya fashe da kuka yana cewa, "Da na saurari mahaifina, da ban kai ga wannan halin ba." Da ƙaryar ya koma ƙauye. Lokacin da ya isa, sai ya samu mahaifinsa yana kwance a gadon rashin lafiya. Ya durƙusa yana kuka, yana cewa, "Baba, ka yafe min, na yi kuskure." Malam Musa ya bude ido cikin rauni, ya ce, "Na yafe maka dana, amma ka sani, duniya tana koyar da wanda bai saurari iyayensa darasi da zafi." Salihu ya koyi darasi mai zurfi. Tun daga wannan lana ya zama mai biyayya, mai tausayi, kuma kullum yana fadar, duk wanda ya ji maganar iyayensa ya ji maganar Allah. Darasi daga Labarin. Iyaye hasken rayuwa ne, idan ka bi su ka bi albarka. Rashin biyayya ga iyaye na iya jawo bala'i da rashin nasara. Tuba da neman gafara daga iyaye yana buɗe sabuwar hanyar rahama. Uba da uwa ba sa fatan sharri gada, suna fatan alkhairi duk da rauɗin zuciyarsu.